so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara ku damke kauna. Auren so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara muna ta murna. Auren so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara muna ta murna. Ni da fari na sanya sunan Allah na mai yau da gobe. Ni ya nima na tsara waƙar ango kai har ma amarya. Shagali na biki da daɗi idan dai in har an yi gayya. Ni ma na zo da murna ta a gare ku ku damke kauna. Auren so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara muna ta murna. Murnar aure da ke muku na zo gane da baitika na. A gare ku kuna da himma kar ku saki ku rike amana. Kun yi aure na sunna ga yan uwa sun zo da murna. Allah ya haɗa ku karo ku bari makiyan ku su raba kauna. Auren so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara muna ta murna. Idan Allah kai oka shi tukunka na zo ga yar nasiha. Ka rike matar ka kar ka bari a gare ta kayo nasiha. Dan ka zama mai gida kullum ka zama mai yin salaha. Ka rike ta amana dan aure ne ku kayo na kauna. Auren so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara muna ta murna. Taro na biki na gata ke na hango yan uwa ne. Amarya zo ki zauna gidan aure shi ai ibada ne. Ki mai ladabi biyayya gare ki kwaya zamto suna ne. Ki rike angon ki kare ki bari mai sanki ya rasa kauna. Auren so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara muna ta murna. Yan uwan ango amarya agun nan na ga suna da kara. Sun zo sun haɗa kansa agun nan manya har da yara. Sun sa kaya iri ɗaya shadda lesi masu tsada. Ni na ga maza da mata agun ango suna da kara. Auren so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara muna ta murna. Gaskiya ni dai agun nan amarya lalle ta yi dace. Dan ta rike mai gidanta agun nan ba ta so ya kubci. Shi ma ango yana san amarya gunta yake ta zanci. Yau ranar ta kuce ango da amarya sai kwatance. Auren so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara muna ta murna. Yan biki kuma so ku ji ni amarya ce ta bani saku. Cewa ta yi manna ce muku ta gode wa gida da baku. Kun zo kun nuna murna da kara gunta tana yaba ku. Allah ya mai da kowa gida lafiya maza da mata. Auren so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara muna ta murna. Auren so da kauna an daura shi muna ta murna. O kashe ya zamo angon Hajara muna ta murna. Ni iyaye za na gaisar akun ango don sun yi murna. Gaisuwa ta hajiya binta a gari kina ta murna. Shi ma alhaji umar kofar na isa na ta murna. Yan uwan ango gare ku na zo na san ai kun yi murna. Alhaji isiyaku hajiya hajara na ta murna. Anti asabe ta anti rukayya ma sun yi murna. Ga anta hadiza nan anti hajiya duk sun yi murna. Ga iyaye gun amarya agun nan na ga suna da murna. Hajiya ummul kursu mugun nan na ga tana da murna. Alhaji aminu ne jibirin na ganshi yana ta murna. Yan uwa a gurin amarya su anti zainabu na ta murna. Anti bulki da anti sadiya gunnan sun yi murna. Ga abba khalifa nan sun shigo gun taron sun yi murna. Hawaye gun amarya gurin ku na zo ga jinjina ta. Khadija Usaina Zara ugun nan na ga sana da murna. Zakiya Khadija ummun wudul gunnan daga sun yi murna. Aisha mun gado ammo mu zuwaira sun yi murna. Saminu Usman Amina agun nan na ga suna ta murna. Ga abokai nan gurin ango a gare shi suna ta murna. Jamilu da Sati Burkar ba da Yusuf sun yi murna. Ga Jiroma da Abba nan Walid Masud ma sun yi murna. 60 da suke da gun ango na
na san sun yi murna. Mai waka ne Prince Zazzau na zo za na koma, a gare kuma na ta murna na zo tare da yan uwa ma. Allah ya sanya albarka masoya a wanga taro.